Aljanu, ma ange wat nanya. Dem ya kaje so atema kamu kai akai bil adama. Eh? Ka fada mana muji. Wata yarinya ce gidan masu kudi. Ina jin ka bil adama. Kuma wallahi na kamare santa. Sai ka ba mu labarin soyayya ku. Amma ba ta hanyar waka. To shikenan bala na fada. Charma gade. Charmandudu, charmanduduwa. Charma gade. Akwai wata bakuwa a gidan masu kudi. Charma gade. Tana sallah tana lazimi. Charma gade. Ba ta neman talakawan gari. Charma gade. Ko ta nema ba a bata ba. Charma gade. Dan Allah kusa mata sona. Charma gade. Baban ta kusa masa sona. Charma gade. Babat ta kusa mata sona. Charma gade. Baban ta ya bani jari. Charma gade. Baban ta ya kai ni kwari. Charma gade. Baban ta ya gina mana gida. Charma gade. Baban ta ya ba kani na aiki. Karasa dudu, karasa duduwa. Kai? To ita ballai ba ta sa ɗan talaka ni kuma to shi yasa nake so Allah ya tusa mata sauna baban ta kai ni kwari sannan aure ta ringa dafa mana taliya da miya ba da mobil adama zan baka yata da raƙuma 100 zaka aure ta ah ba dai ni na bazan jinsi na wallahi ba dai jinsin kuwa kai dan yaro me yasa ba za ka so no ba yaro kai wallahi ni wallahi Allah bazan yaddan aure aljana ba ke ina aure aljana ai ke ba ki ibarin ƙara miki kishiya ba ko lallai ku da na ala kaka kishiya kai to kuma an kuma bai aure mana aure wallahi shi na ƙara miki kishiya dan ba mu mama ta biyo aure ai ko ni ka aure sai na toshe ma ta kashi a ba kin yi zaki toshe mu wallahi ƙarya ne a aha haka ma zaka ce kai to fito in ganki Allah ya saki mun ai ko yanzu ka rasa jinnu ka rasa bil adama to bara bara na hanguki Charman dudu, charman duduwa. Akwai wata bakuwa a gidan masu kudi. Tana sallah tana lazimi. Ba ta neman talakawan gari. Ko ta ne kai subhanallahi kai. Toke talla ba ke ce na kawo sunanki nan ba. Kuma ya akai na ganki anan tare da aljanu. Gidan barayin gwamnati ce mama, mama. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, me gida? Barka da shigowa. Ana ta gyare-gyare ne? Ba ko mutane ne? Masha Allah. Koma da gani. Ko kuma yau na an haka. Barkan ku da dawowa. Mai gida lafiya ka dawo yau da wuri haka? Ai, kallai ki lafiya mai lafiya. Me ya faru? Wallahi Allah ba ta muki na buge muke. Wannan mahaukaci ne daga daddawa na ga dauko shi. A bige kuma? A'a. Wannan mahaukaci ne ke haƙo. A bige fa yace kuke fa. Wala muci na wani, wai abuci na da muke ƙara kuɗi. Ka ga da giya ma suka ƙara kuɗi yau na tasiya. Giya kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me gida kuma? Me gida haka ka koma dama? Inna lillahi dama duk wanda bai ji bari ba zai ji ho sai da abba ya ce kan aure ka na lalace sai na aure ka yau abinda zaka saka min da shi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abokina kana ina ne ka zo ne in shi yanzu na ga an kama Jamila bariki. Ka zo kai bedin ta. Kai ma hauka ci ne wannan. Wi wi kuma na ta an yi magana. Muna zuwa muna zuwa yanzu bari. Ina fa ka je. Ina zuwa ki haƙo. Kamar yaya me ya faru? Kuna kana kana son kana son wi wi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan aboki ne zo ka ga abin da ne ne kuke sha. Yanzu ba su da labarin ki a waje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan tsotsayi ne kai ne na aure ka inna lillahi.